annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce da Abu Hurairah, ya Abu Hurairah, kana so in gaya maka mutanen da za su fara zamantowa lomar jahannama ta fari? A'udhu billah. Ala ukhbiruka bi thalathati nafarin tusa'aru bihim nar jahannam? Shall I tell you the first three that will be thrown into Jahannam? Su ne farkon waɗanda wuta za ta fara kalaci da su. Abu Hurairah ya ce wallahi fashahiqtu shaqatan, sai na ji na rasa na tsorata. Sun yi sake tambaya ta cikin sahih Muslim, sai ce mutane guda uku da za a fara jefa su a wutar Jahannama. Allah ka tsare mu. Sai ce za a zo da makarancin Qur'ani. Makarancin Qur'ani? Saboda ya ci amana ne. Ta wace hanya ci amana? I will explain to you. Makarancin Qur'ani, of all people, makarancin Qur'ani wanda ake masa kyakkyawan zato. Mutumin da za a ce da shi iqra wartaqi warattil fa inna akhira manzilataka inda akhiri ayat taqra'uha, or a reciter of Quran, read, be uplifted. Your position shall be at the point of an ayah stop. Ran kiyama mutumin da mai karanta shi yardajje ne a cikin hadisi. Ash-Shatibi yace wa qari'uhu al-mardiy qarra mithaluhu kaluturujih alayhi murihan wa mukila, in stanza number 5 a cikin Ash-Shatibi. Makarancin Qur'ani yardajje ne, misalin sa kamar al-uturujja ne. Ya sami kansa wannan hali. Ash-Shatibi ya faɗa a cikin stanza number 15, 16, 17 game da makarancin Qur'ani. Me yace? فيا أيها القارئ به متمسكا مجلا له في كل حال مبجلا هنيئا مريئا والداك عليهما ملابس أنوار من التاج والحلى فما ظنكم بالنجل عند جزائي أولئك أهل الله وصوة الملا. yace me zaka ce game da makarancin Qur'ani? Iyayensa za a sanya musu tufafi na alfarma ran tashin kiyama, amma kuma shine hadisin ke cewa farkon wanda wuta za ta laƙume. To ka san matsala ta faru. Yace za a zo da makarancin Qur'ani fa yu'arrifuhu Allahu ni'matahu. Allah ya ce da shi, kai alam u'allimka alkitaba alladhi anzaltuhu ala nabiyyi? Haven't I caused you to memorize, to know, to perfect the recitation of the book that I have revealed to my messenger? He said, yes, Ya Rabb. Ba na ba Qur'ani ba? Allah ka bani. Sai Allah ya ce, wa madha amilta bi? To, here comes the crux of the matter. Me kai to? Wallahi malamai suna cewa duk wanda Allah zai ce da shi, dan me ka saba min? To ya faɗi. A to ina kake da amsa to? Sai ce ubangiji qara'atu wa aqra'tu. Ubangiji na karanta Qur'ani, na karanta da mutane. Allah ya ce kadhabt, ƙarya kake. Mala'iku su ce kadhabt. Inna lillahi wa inna ilaihi. Fayushabu ala wajhihi ila an-nar. Then he will be subsequently and consequently be dragged on his face and thrown to the hellfire. Sai Allah ya ce kayi ne dan a ce makaranci ne kai. To kun ji matsalar, babu ikhlasi. Mafi girman cin amanar Allah kai abin da nashi ne ka kai ma wani. Shi yasa ƴan uwa da struggle tsakaninmu da zuciyarmu. Wallahi ya kai ɗalibin ilimi karka rudu da taron jama'a gun karatu ko kaza kaza. Kalli zuciyarka. Karka taɓa damuwa da wai tunanin yaban wani. Allah ko tsoron sukan wani. You have a business tsakaninka da mahaliccinka. Ka bari ya ga zuciyar, dan wa ake yi. Wannan kuma za ka mai yabo ya yabo, wannan kuma kyauta ce daga Ubangiji. Amma a kul Allah ya ga dama dan mutane kake yi. You wasted your time.
makarancin Qur'ani Allah ya ce a tura shi wuta. To wa zai cece shi? Allah da kanshi ya ce ƙarya kake, mala'iku su ce gaskiya kake yi, habatan sai wuta. Kayi ne don a ce makaranci. Ina jan hankalin yan uwana almajirai, musamman yan zuwa musabaka. Babu laifi ai musabaka, amma akwai amana tsakaninku da Allah, tsakaninmu da Allah. Dan wa kai? Dan kujerar Makka? Dan a baka kwamfuta? Dan a baka mota? Kuma alƙalan musabaka kuna alƙalancin dan kyauta ne? Dan labari kan zo mana akan ba da kyauta su rike a hana ma dan takara da ya shawara ya haddace, a zauna a cinye a hana shi. To wallahi in za ka yi dan musabaka samu abin da ne da Allah kar ma ka haddace, kar ka ja maka kanka fitina. Allah kuwa. If you want to read it then to be uploaded, people's applause that you are a reciter, you are a qari, you are gangaran, you are. Allah zai ce dama abin da kake nema kin to an baka yi. An baka. Laysa laka indana jaza illa na. Wannan hadisi duk mutum da ke da imani will be shaken out of his equilibrium because of the intensity of the negative results if ikhlas is missed. Yani da dukkanin wani mai kira zuwa ga Allah, da duk wani alimi da dalibin ilimi, dan me kake yi? Karka dinga kallon ko siyasa yan amana sun ce akwai amana tare da kai ma yi. Shi yasa duk dan bid'a mace amana ne, duk dan bid'a wallahi mace amana ne. Ka karanta aya ta 1 a sura mai lamba 49, ya ayyuhallazina amanu la tuqaddimu bayna yaday Allahi wa rasulihi wattaqullaha innallaha sami'un alim. Al-Baydawi sai ce wannan aya guduma ce akan dukkanin mai bid'a, domin Allah yana cewa kar ku wuce gaban Allah da manzansa, ma'ana ku faɗa abinda bai faɗa ba. Me yasa ba za ka haƙura da karantar manzon Allah ba, ka tsaya kansa? Lokacin tsaya karfe nawa ne? Right. Saboda haka game da makarancin, sannan kuma sai a zo da mujahidi. Allah ce na baka lafiya ka fita jihadi, ya kai ce ubangiji na yi jihadi, sai Allah ce ƙarya kake, wa inna ma qatalta li yuqala jari. You fought for you to be remembered as valorous, somebody with competence, mutum jarumi. Da haka kai kuma an faɗa an ce jarumi ba shahada ka samu ba, ku kai shi wuta. Ya ci amana da ikhlasi. Ya ce sannan sai a zo da mai kuɗi. Allah ya ce na baka dukiya, bai kai ubangiji na kashe dukiya, na gina masallaci, mun gina makaranta, ai mu ne Abuja muke ta kai kawo wajen wa'azin nan, duk mu ne ya Allah. Allah ce kadhabt, malaiku su ce kadhabt, wa inna ma fa'alta li yuqala sahiban nafaqa wa qad qil, dan a ce mai ce da dukiya. Hikimar wannan a nuna maka wato dan wa kake aikin. So dan girman Allah mu kyautata amana tsakaninmu da Allah, mu yi dan Allah kawai. Kuma sun ce ana gane mai dan Allah ta fuska biyu, baya jiran yabonka, baya shayin sukanka. Je kai suka in za kai ka sano, ka gaya ma Allah dalilin sukanka. Baya kuma jira ka yabe shi, shi yabon Allah yake bukata. To me amfani ku yaba masa Allah ce je ka wuta?